بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وسيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. بركم مرسى دواء أولا يومتي نسلاة أولا إذاتي بتاقة رمضان أولا شكرة دبودة لحدود أشرين لأفو باهد رمضة صلى الله عليه وآله وسلم بقدر من مكة دواء مدينة أولا خمسين يومتينا ديار ميو كوشدا ديار دواتا شاقية شكرة دبودية da biyu miladiya domin fara karatun tafsirin alqur'ani mai girma na wannan shekara. Idan ba a manta ba shekarar da ta wuce mun tike zuwa ga karshen minal jannati wannan ni'ima ce ta ubangiji ce da ya ba mu damar yadda muka ga farkon alhamdulillahi rabbil alamin muka rubuta ruwan qur'ani take take har zuwa ga minal jannati wannan cikin shekaru takwas. Muna yi masa godiya duka ga haka, muna roƙon sa ya ƙara mana cikin falala takwas abinda duk ya gabata na abin da ya wuce a baya na kuskure ko rashin sani ko karanci ilimi ko bincike, fatan mu Allah ya ji mana. Abinda kuma wato ainihin zamu fuskanta, muna roƙon Ubangiji ta Allah ya mana jagoranci wajen faɗin daidai da aikata daidai. Sannan kuma muna nan bisa ga tsarin da muke a kai na karantarwa ɗin ko na tsarin tafsiri ɗin, wato tsarin at-tafsir bil ma'sur fil ghalib ya kasance shine umda, shine madogara wajen tace ainihin ma'anoni da ya kamata mu baiwa ayoyin Alkur'ani. Kowace aya za mu yi ƙoƙari a iyakacin ɗan ƙaramin saninmu menene dangantaka ta da sauran ayoyi na Alkur'ani, menene abin da yake fassara ta cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wa sallam inda tasu, menene maganganu na manyan magabata cikin sahabbai tabi'ai da kuma tabi'ut tabi'in. Sannan kuma idan hali ya kama na yin bayani ko fadakarwa dangane da hukunce-hukunce na fiqhu ba tare da yalwatawa da yawa ba, ko kuma yin bayani na wujuhul i'rab ko wujuhul ijaz da ke cikin alqur'ani mai girma, to gurgudan hali hakan zai gudana da izinin Ubangiji. Allah ya mana jagoranci. Sai Allah ta'ala ce: a'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. لفظ أعوذ أصل إنسى أعوذ أعوذ وتكلم أنت الحمد الحمد تطور عين والدواء والتزوبا ينتظر ناسكم حروف العلة بعد ذكرت توكر ضمة وتم أتجيب ضمة أطيسكا sai aka ɗauke wannan bamma aka maida ita kan ainun, sai ya kasance wawun ɗin ta zanto an jata, sai ya zanto a'udu daga aza ya'udu auzan ne a'udu billahi minash shaitanir rajim. Ina neman tsarin Allah, ina neman kariyar Allah da katangarsa ya tsare ni minash shaitan daga shaitan. Lafazin shaitan yana nufin kowane irin tangarare, kowane irin mai mummunan hali sawa'un cikin mutane ko aljanu. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinn yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum ma yaftarun. Dan haka nan shaytan ba wai yana gaskatuwa ne kadai akan aljanu ba, ya iya gaskatuwa akan aljan, ya iya gaskatuwa akan dan adam. Dukkan mutumin da ya kauce wa gaskiya da gangan bayan ya ta bayyana gare shi, to ya zama shaitan. Illa iyaka ya zanto cewa shaitancinsa gwargwadon abin da ya kauce wa na gaskiya. Wani ya fi wani shaitanci, wata ta fi wata shaitanci, Allah tsare mu da shaitanci. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ina neman tsarin Allah ya kare ni daga shaitan ar-rajim, wato la'ananne kolarre daga rahamar Ubangiji. Sannan bismillahir rahmanir rahim. بسم الله الجار والمجرور ده تصديق سواء انت اتفهم الجار والمجرور هو اتفهم الضر باي ذكر في انت ما ابن ديك التعلق دي هو ده اللي يكي تعلق دي في سك شابن بن ودان سو تقدر ما في اسم ودان سو تقدر ما في فعل اما دي ابن دي فرن جاي في دي اقدر ما في فعل فعل ان كما يزنتو ينا ده مناسبه ده ابن ده اكي واتو
بسم الله أقرأ. أنت تقول عند كراتون ذاك إيه واتو إنا نيمان آجدي دسونان الله إنا نيمان تيمكو دقودم مورسونان الله وجنين كراتونا دومن دا تيمكو انسا نيدا آجدين سا نيزان كران تاديدي كما دا جم دا كتر انسا نيزان كران تادين انسا ملادا واني فينا بند بسم الله بكسا كنت بسم الله أنت فراء تنسا شن بسم الله آية تيدا بسكين آية ينسورة الفاتحة قدابكي tunda malamin sun yi ijma'i suratul fatiha ayoyin ta guda bakwai to amma shin bismillah na ciki ko ba ta ciki wadansu malaman suka ce bismillahir rahmanir rahim aya ta farko ce alhamdulillahi rabbil alamin aya ta biyu arrahmanir rahim ta uku maliki yawmiddin hudu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in biyar ihdinas siratal mustaqim sita siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin sukum aya ta bakwai ce wannan bisa ga waɗanda suka kirga basmala cewa aya ce cikin ayoyin suratul fatiha waɗansu malaman suka ce ko alama basmala ba aya ce ba cikin suratul fatiha ita dai wata jumla ce wadda ubangiji ta'ala ya zabe ta domin buɗe kowace sura cikin surorin alqur'ani 114 in banda suratul tauba hadisi ya tabbata daga abdullah dan abbas cikin sunan abu daud wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance baya gane an gama wannan sura za a shiga wata sai an saukar masa bismillah mana yana saukar masa ayoyin alqur'ani daga lokacin da bismillah ta zo ya san ayar da ake magana akan ta ko surar da ake magana akan ta jiya ko shekaran jiya yanzu ta kare za a shiga sabon surar lokacin da yayi bismillah to ya san cewa abin da za a saukar masa yanzu farkon sura ne farkon sura da kuma wato ayatin karshen ta to wannan sai ya nuna wato basmala kamar mabudi ne na kowace sura daga cikin surorin alqur'ani ne a cikin hadda suratul fatiha da sauran surorin in banda suratul tauba matsala ce da su tsakani tsakanin malami bismillahir rahmanir rahim lafazin arrahman arrahim lafazin ne guda biyu da su kunshi rahmar ubangiji ta'ala to amma malami sun ta bambanta da ma'anarsu wadanda suka ce da arrahman da arrahim duk ma'anarsu ɗaya الرحمن هنا نسم للرحمة الرحيم شما للرحمة سيدن توكيد للرحمن كما باعث سابر معنى يكاو بينا كلف فلفظ الرحمن ليسي لفظ الرحيم وطنسما للنسك الشعاء الرحمن هنا دا علاقة برحمة الدنيا الرحيم هنا دا علاقة برحمة اللاهرة ده كلمة أبن ديسة اللاهرة تألك وكان بالمؤمنين بيكيب وكان بالمؤمنين رحمانا فبض رحمان رحمانيته كاملة لجميع عباده في الدنيا لكن رحمته الكاملة في الرحيم تخص عباده المؤمنين في الآخرة فما نزلتين بعوني كريد بس لفظنا أكو شيني كو مجانا تأكو إتسو مجانا بك نون السواء لفظ الرحمن جنا نون السفن كور ألا درهما إنسي أكران كانسا أما لفظ الرحيم ينا نزل سادد درهما التاسة هو بباين سواء مطلنا باين mummune ne kafire ne kowanne da rahmar Allah tana tafi dan haka yake wa ma kana Allahu li yubi'a imanakum inna Allaha bin nas la ra'ufun kaga bin nas kaga annabi kafire da mummune da sai kuma ya kawo rahim an gane ku inna Allaha bin nas la ra'ufun alam tara anna Allaha sakhkhara lakum ma fil ardi wal fulka tajri fil bahri bi amrihi wa yumsiku as-samaa'a an taqa'a 'ala al ardi illa bi idhnihi inna Allaha bin nas dama annab ya ka kuma mun ne ka kare gaba ɗaya amma a can wajen mun ne kuma an ce bace aka ce innahu bihim ra'ufur rahim wajen da kataba Allah ala nabi al-muhim bi lafazin ar-rahman yana nuna sifantuwar Allah da rahmatu da haka ne ma sai zo da siga ta mubalaga ta rahman ala wajen fa'ala wanda yadullu ala al-kasrati wal imtila idan an ce jaw'an ay alladhi tala'a ju'an afshan alladhi balaga bihi al-afsa zayata jau'an afshan ghadban yana nuna cikar abu da batsi wasa to haka rahman yana nuna fadin rahama da ke ci wasa da rahama ci kullu shi fa ta aktubu halin da zai ne ta kuna wa yakuna zakka walladina hum bi ayatina yu'minun da haka malaiku ma suka jinjina mata suka ce rabbana wa ti'ta kullu shay'in rahmatan wa ilma faghfir lil ladina tabu wa tabu sabilak wa qihim adhab al-jahim da ka ji ar-rahman sufan tur Allah da rahama dake ar-rahim sadar da rahmar zuwa ga bayi gaba
daka sai ke amfani da wannan lafazin guda biyu Ar-Rahman da Ar-Rahim idan a hada gaba ɗaya sai a ce basmala saboda me aka ce mata basmala shin idan nace wani ya karanta basmala me nake nufi ina nufin ya ce bismillahi kadai ko ina nufin ya ce bismillahir rahmanir rahim me nake nufi na farko ko na biyu a ka'idar larabci da abin da aka kira shi akan wazanin fa'alala kuma ya kasance an yi intiza'i na ɗansu haruffa ne daga kalmomi guda biyu to yana gaskatuwa kan wannan kalmomin guda biyu kaɗai basmala kamar hauƙala kaga daga la haula wa la quwwata hauƙala kaga haudin daga la haula fa'atin daga mai quwwa wa la quwwa kaga an tsoro daga kalmomin guda biyu basmala daga bismi da kuma Allah lafzul jalala amma baya kafar Ar-Rahman Ar-Rahim illa da dalili sai mutum ya dogon tawili ko kasar an fahimta ku kusan nafi alhamdulillah rabbil alamin ar-rahman ar-rahim malik yawm al-din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لفظ الحمد ينانكم يبو كتاوا يبو يثبت لله بألا تعالى رب العالمين وبنجد الحديث wato da alhamdu da ashukuru akwai bambanci tsakaninsu wani yakan tsara wani ma'ana a cikinsu ta fuskar ina ya dosa domin lafazin alhamdu yana nufin yabo da godiya ga Allah bisa ga abin da ya yi wa bawa na ni'ima ko abin da ya zargaje shi da shi na bala'i Allah ya baka dukiya ya baka koshin lafiya ya baka mulki ya baka ƴaƴa alhamdulillah ya daura maka ciwon kai zazzabi basassara kamajika laulayi matsala ko dai tattalin arzikin kasa alhamdulillah wato kaga shi alhamdu shine yaba wa Allah domin cancantar sa na ayaba masa ne to kuma yana cancantar ayaba masa ne saboda abin da yake da shi na kyawawan sunaye da kuma mafi kamalin sifofi Allahu la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna saboda abin da yake da shi na wannan sai ake yaban shi sau'in ya yi maka wani abu ko ga maka ba ya yi maka ni'ima ko ya jarrabe ka domin kowane a cikin suna a cikin al'amarin ubangiji ta'ala babu sharri idan ya ba ka dukiya ba sharri ba ce in ya haɗa ka da talauci ba sharri ba ne ba in ya zama sharri sai a karan kanka dan ka talauce amma shi tun da a cikin hikima a wurinsa abin bai zama sharri ba daga wajensa subhanahu wa ta'ala an gane ku da haka lafazin alhamdulillah nufin yabo godiya ga Allah bisa ga kowane irin hali bawa yake amma lafazin ashukur kuma yana nufin godewa ta ɗaya wajen ni'ima ina fata an fahimta to amma alhamdu ana yin sa ne da harshe kadai sanadiyar yin sa ko ni'ima ko me jarraba ashukur fa ba da harshe kadai ake yin sa ba ana yin sa da zuci ana yin sa da harshe ana yin sa da gaskiya an fahimta ko amma sababin da yasa ake yin ashukur shine in ya maka ni'ima kadai da idan ya jarrabe ka baka cewa ashukuru sai da kace alhamdu an fahimta ku ya jarrabe ka da talauci ba za ka ce ashukuru ka ya rabbi ala hadhihi al-musiba ba a cewa ashukuru sai in ya kasance ni'ima amma alhamdu ana faɗa wajen ni'ima da komai sun fi yadda sababin da yasa ake yin alhamdu shine aka ce kawai cancanta ta cewa shi yana da sufofi na kamala sababin da yake sa ake yin ashukuru kuma kasancewar ya yi maka ni'ima to amma ana yin alhamdu kadai da harshe amma a shukur ana yin sa da zuci ana yin sa da harshe ana yin sa da gaba shi wanne ne gona fadin ma nake wanne gona fadin ma idan mun kalli kana fitar wanda ya fi wannan fadin ma na idan mun kalli kana bangaren wanda ya fi wannan fadin ma ta fitar abin da ake yin godiyar da shi wanne fi fadin ma na a shukur saboda ana yin sa da zuci ana yin sa da harshe ana yin sa da ni tafiskar abinda tafiskar a godiyar me yasa ake yin godiyar
shin ana yi ne kai dan ni'ima ko kuma ba dan ko kuma har dan jarraba wanne fa fadin ma da ta wannan fadin alhamdulillah fadin ma da to mun da kinsa alhamdulillah fadin ma da mun da wannan ashukuri fadin ma ina fata an ka to kuma ko ina sai baga cewa lalle da fadin alhamdu wato ba karimin ma'ana ka ba dan saboda ne shi ta'alluqin da yasa ake masa alhamdulillah dan tantance ta saboda abin da yake da sunan kawawan kuma mafi yake da kuma sukofi na kamala shi yasa sai alhamdulillah ta yi tawa mai tawa a cikin alqur'ani aka bude surori da ita kuma aka rufe wannan surori sai ka tace lahu alhamdulillah ula wal akhir shi ne abin tantanta ko kuma yadda yake tantanta ayyuba masa a farko sai tantanta kuma ayyuba masa a farko ya bude alhamdulillah rabbil alamin الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاثة ورباع يزيد في الخلق ما يشاء فالنبي يقول وكيل الحمد لله رب العالمين في سورة الزمر هذا أنبوء بشيكم أعرف بشيك سيسا سيدو إليكي وله الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون الحمد لله دك يقوم يثبت هذا الله مدرس رب العالمين وبنجل الحمد لفظ الرب هنا نقول الأمر ربنا الخلق والملك والتدبير وتو سين مهلك كل سين مهلك كل سين قدانا جاء الأمر رمبائي فإن باتارا في مكوم الوقت بحث في ذم رب العالمين وبنجل الحمد بعد وان بيتا غيادة الله وزن هلسا بايتا سيك ايام sannan Allah ne mamallakin bayi din ba min ladda wa mallakar wani abu cikin sama ko kasa sai Allah zai mallaki ladul ladina amtum min dunillahi la yamlikuna mithqal dharratin fis samawati wa la fil ardi wa ma lahum fihi ma bi shirk wa ma lahum minhum min dhahir wa la tanfa'u shafa'atu 'indahu illa liman adna la hatta idha fuzza 'an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqq wa huwa al-'aliyyu al-kabir sannan kuma shi ne wanda yake dabdar al'amura ya kawo dare ya kawo rana ya kawo sanyi ya kawo zafi ya canza yanayi duk wannan tadbiyar ke da shi kadai ke da haka sai zanto rabbul alamin banda Allah ba wanda yake wa duniya wannan gata da halittar ta mallakar ta da kuma gudanar da al'amuran ta bisa ga tsari ba tare da an samu cikas tsakanin abin da yake faruwa da kuma ko abin da yake faruwa a kasa ba ko abin da yake faruwa cikin dare ko abin da yake faruwa cikin rana wanda ke nuna girman ikon Allah الرحمن الرحيم ما أنت تعرف تعرف كم دخلنا مالك يوم الدين كوكتي مالكي كوكتي مالكي تكن في قراءة ولا بيتات بتكوتي قراءة متواترة إمام الكاتب يمشي ومالك يوم الدين راويه ناسه وتود إمام الكسائي الإمام عاصم ابن أبو النجود الكوفي كل شهر كرنت مالك يوم الدين بإثبات الألف بقية القراء كوكتي مالك يوم الدين بهذه الألف وتو مملكي mamallakin ranar sakamako domin addinin ana nufin aljaza sakamako kamar da Imam Bukhari ya rawaito asar daga Ma'mar wato aljawatu aljaz addinin fa aljaza har ya kara cewa kama tadinu tudanu wato irin yadda kai haka za a yi maka sakamako in kai kikkiawan aiki a maka kikkiawan sakamako in kai mummunan aiki a yanka mummunan sakamako Allah ya sani iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in gare ka kadai muke bauta ya Allah gare ka kadai muke neman taimako إياك نعبد وإياك نستعين وتو أن جباتر دم فعلا به منصوب إلى إياك أكم فعلي من دسين نعبد وتو أبن دون إيك منا وبوتا حيك ألا نيسي تأي ونبايا تاريا بألا سكين تمرد نيمن في مكوتكين أبن دبام إيه ينفسي ألا حيك ألا نيسي تأي ونبايا تاريا بألا سكين كيف أكت إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم كتلي الدم الصراط المستقيم تفرقي وين ديك مدينة صراط الذين أنعمت عليهم تفرقي وطن دكي نعمة أغريسو غير المغضوب عليهم با وطن دكي تسي أغريسو با ولا الضالين با كما تفرقي بكتو با ياتبت سكين مصر لإمام أحمد بن أنبل سوى المغضوب عليهم سون يهود الضالين كما سون نسارا وطو منا نعمان تفرقي نوطن دكي ونعمة با تفرقي وطن دكي تسي نسو با ba tafarkin waɗanda suke batattu ba batattu krista a waɗanda aka yi fushi a gare su kuma yahudu to dan me suka samu siffa ta an yi fushi da su su kuma waɗancan dan me suka samu siffa ta cewa su batattu ne su yahudu abinda sa ubangiji Allah ya fushi da su wato suna da sani amma ba su aiki da sani sun san gaskiya amma ba su aiki da
domin manzon Allah da yazo kafin yazo kun fi kowa sanin sa alladheena aatainahumul kitaaba ya'rifoonahu kama ya'rifoona abnaa'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumoona al-haqqa wa hum ya'lamoon wato sun fi kowa sanin sifofin manzon Allah a rubuce cikin at-taura da al-injil yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhaahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibaat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith ويضعوا عنهم قصرهم والأغلال التي كانت عليهم ده كذا شيء سوسن كسياسة كذا متى سياسة إن شاء الله يا سيدنا سوكما كريستا كونا سارا سوكما بتن سو يا زوني سهني ليه أيك الجاهل سو بس أيك الجاهل دن جاهل كذي دن ده دن يرد أيك إذا كذي أسمع وباب يندر أي هو جربوا توا هي جاتن تيا بس أدي kuma haka wajen lissafi daya biyu uku wannan kuma daya kadai amma kuma duk dai abu daya ne ya sa a wata kwakwalwa ce za ta karɓi bakuncin wani aƙida to saboda haka jahilcin da ke cikin aƙidar nasaranci shi sa aka samu suna fasassu a rashin aiki da ilimi da ke cikin aƙidar yahudanci shi sa aka fushi da su shi sa shekul islam ibnu taymiya yake cewa dukkan mutumin da yake da sani baya aiki da saninsa cikin wannan al'umma ta annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam to ya sani yana da wani kaso yana da wani rabo na fassarar yahudanci haka dukkan mutumin da yake aiki da jahil a cikin wannan al'umma ta annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam sai umma tana ko namiji ya zabar wa kansa zama cikin jahilci ba zai yi karatu ba ba zai yi tambaya ba ya biya ya ake addini yana addini da ka bai san yadda ake ba to yana da wata sifa ko rabo na fassarar kirista ko shakka ba gurgudan fadin jahilcin ka gurgudan yadda kake kara kusanci da kristanci gurgudan ilimi da kuma baka aiki da shi gurgudan yadda kake kusanci da yahudanci to kuma manzo Allah ya fadakar da mu yake lalle ku ci yayi tafarkin waɗannan guda biyu shi yasa kuma karantar da mu surtul fatiha kullum muke roƙon Allah dan karin fada cikin shi anan ba wani maganar bai bude bane a matsayin sa na bai bude saboda mummunan sunan sa ta ilimi baya aiki da shi baya ana magana bane kirista a matsayin sa na kirista a saboda mummunan sunan sa ta jahilci aiki ba tare da ilimi ba to dukkan wanda ya yi zaɓarwa kansa ɗaya daga cikin wannan to ya tabbatar cewa wato yana da wani rabo na wannan sufa Allah ya tsare shi yasa sai muke roƙon Allah ihdinas siratal mustaqim ya Allah ka tsare da mu tafarki madaidaici siratal ladzina an'amta alaihim tafarki waɗanda kai ni'ima a gare su ghairul maghdubi alaihim ba waɗanda kai fushi a gare su ba wala dhalin ba ko fushi to kuma an fassara cewa waɗanda Allah ya musu ni'ima sune wato waɗanda Allah ya zana cikin suratul an-nisa da Allah ya ce man yuti Allahu war rasul فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وتقول الآية لم تنجو له النبيون الصديقون الشهداء الصالحون سنة وقت الله يولي إيمان. وكل كنا لوقن الله كنا لوقن الله لو كنت في كرم تسرط مفاتيح سوى الله تساكت من الآية هذا عباب آية ربيع البركة لهم النبيون الصديقون الشهداء الصالحون يسأل الله وحصن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وتكاد باب أبو سامة كاو سبد أسيكا أبو كيسوة من آية ريب له قد الله يبين wannan a take shi ne bayanin suratul fatiha ta fuskar kalmomin da take kunsa anan gudun malaiku ta an yi sabani marwayta sun yi sabani fi kaunu suratul fatiha makkiyya bi ma'ana annaha nazarat ba'da al-hijra aw hiya min as-suwar allati takarrara nuzuluha li asbab mukhtalifa shi suratul fatiha makkiyya ce ko kuma a'a makkiyya ce madaniyya ce nan take malamin sun yi sabani waɗanda suke ganin makkiyya ce suka ce saboda dalilai da yawa kaɗan daga cikinsu ga guda biyu dalili na farko an shar'anta sallah a daren Isra'i manzon Allah kuma yace la salam da ba fatiha ina batun cewa babu sallah sai fatiha sai kenan dalili na biyu suka ce Allah ya goranta wa manzansa dan tunatar da shi ni'imar sa cewa walaqad atainaka sab'an min al-masali wal qur'an al-azim hakika mun baka guda bakwai da ake yawan maimaita karatun su ake yawan maimaita karatun su sura ɗaya ne aya bakwai wal qur'an al azim mun baka qur'ani mai girma wannan sababul misali suratul fatiha ita ce sababul misali to kuma wannan aya da take cewa an baka suratul fatiha aya ta cikin ayoyin suratul an-nur an saukar da fatiha har kafin a zo a ce biki walaqad atainaka sab'an min al-masali wal qur'an al azim da waɗansu da dalilai masu yawa amma na tabbatar wannan sun fito fili
amma wadanda suke cewa a suratul fatiha tana daga cikin surorin madina hadisi suka dogara da shi da abdullah dan abbas ya rawaito daga manzon allah yana cikin sahih muslim manzon allah na zauna wata rana a cikin madina sai aka ji wani irin kara kamar an bude kofa sai manzon allah ya ce sahabbai yau wata kofa aka bude cikin kofofin sama kafin yau ba sai bude ta ga wani mala'ika nan ya sauka kafin yau bai taba sauka sauran duniya aka ce da manzon allah sallallahu alaihi wa sallam ana maka bishara da haske guda biyu an baka haske guda biyu lam yu'tahuma nabiyyun qabla kafin ka babu nan annabi da ka bayar shi menene hasken guda biyu su ne suratul fatiha wa khawatim suratul baqara wato suratul fatiha da kuma karshen suratul baqara shine amana rasulun zuwa kafin na alal qawmi kafin su ne haske guda biyu da aka bayar ba inda za a yi ka maimaita wannan kalmar ka roki Allah wata bukata fa sai Allah ya ce an baka rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana Allah ya tafi alai ولا تحمل علينا إثرا كما حملته على الذين من قبلنا قد فعلت ولا تحملنا ما لا طاقة لك به قد فعلت وكذا وكذا قد فعلت أرجو فانصرنا على القوم الكافرين على الذين قد فعلت فظننا أننا أنت قد فاتها أين حمدينك فما باب مسألة أنا أقول وأنا بذكر هذا وأنت دوما أقولت إن سورة يوم لا أكل نعمة فقدت أنت قدت سوء عبنا أمكة أنكم أكثر فقدت سوء sai dai ba ma iya tabbatar da hakan sai in muna da dalili tabbatacce ba wai kawai shafi fata za mu yi ba wai za ka yi in zauna in yi shuru in yi tunani in ce sura ta rasu biyu ta sauka ta sauka a maka ta sauka a madina a dole sai na da nufi ta ga nan gudun mun tabbatar ta hanyar na surutul fatiha da maka sannan mun tabbatar ta wani hanyar wannan hadisi da wayar muslim daga abdullah da abbas cewa kuma surutul fatiha a irin madina sai wannan ya nuna an saukar da ita sau nawa sau biyu an saukar da ita a maka an sake saukar da ita kuma a madina وهي سبع آيات بالإجماع ترى قصر أجري قد بكر لكن من لم يعد البسملة آية صراط إلى عليهم آية وغير المغضوب إلى الضالين آية أخرى وذلك ما لم يكن آيات قد بكر فأما كما يبقى نفع لك أزوات ثم لم يكن يكرك بسملة سوى آية كان آية سوى فاتحة ثم تغلق حديث وتو أم سلمة هي لجسيمات النبي صلى الله عليه وسلم لتذكرتي كلا فسي لهذا من قال لك ينكر تذكرت بسم الله الرحمن الرحيم ثم كانت الحمد لله رب العالمين وتسيون لي نونا على الساد انت بسم الله آية تفرقوك إن الحمد لله رب العالمين آية تبيه هل تسيبه جواب تسي تمون لي تيني كرا ثم كان الله صلى الله عليه وسلم أما سوية تسيجي جنن بسم الله با آية تسيجي آية وصورة الفاتحة با واتو وات آية كو جملة تيني زمن كانت تدعيكي بوئي سورة إتا suka sai ai muna da hadisin muslim wanda ya tabbata cikin sahih muslim hadisin abu huraira wanda hadisi ne kudi Allah madaukakin sarki ke cewa na raba sallah tsakanina da bawa na gida biyu abinda yake nufi da sallah anan ana nufin suratul fatiha yake idza qala al abdu alhamdulillahi rabbil alamin qala Allah ta'ala hamadani abd wa idza qala ar rahman ar rahim qala athna alayya abdi wa idza qala malik yawm al din qala majjadani abdi إذا قال إياك نعبد وإياك نستعين قال هذا بيني وبين عبدي وإذا قال اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين لا آخره يقول هذا هؤلاء لعبدي ولعبدي ما سأله ما هل كان في جنة جزء جيت نار بفاتها كو صلى وانت أنا نحن فاتها دين جدا بيت أكادنا دباوة كيف قال رجعنا الحمد لله يتي إذا مباوة يتي الحمد لله بيصير إذا قال عبد بسم الله هذه تنباتة دا سنة تجد الله يلسى فاتح abin da matsala ce ta fari tsakanin wannan bangaren da wannan bangaren to amma kira'o'i da yake da su guda bakwai akwai qira'o'in da suke kirga basmala ayatu cikin ayatul qur'ani akwai wanda ba sa kirga wato kamar wato kuma idan an samu kira'a guda biyu suka ce alqira'atani fardi wa yatayn in ka samu kira'a wata kira'a an karanta qur'ani da kaza wata kira'a an ce kaza yuqadiuna allaha wal ladina amanu wa ma yuqadiuna illa anfusuhum wata suka ce wa ma yaqdiuna illa anfusuhum baka karanta wannan baka karanta wannan ko ke gaskiya ce kullu min indillah illa iyaka alqira'atan fi riwayatayn yadda hadisi da riwayat ibn budawi ko ce zaka aiki da ita to haka in qira'at ibn budawi ko ce zaka aiki da ita fiskar ma'ana an fahimta ko saboda wannan abin da ya shafi wannan kenan malin ce man adda aya fa kulluhu indahu ayatu wahida wato wanda suka kirga basmala ayati kamar da muka fada kazu tun daga salatul ladina har zuwa ghayr al maghdubi alayhim wal dhalin ayati wanda ku suka ce basmala ba ta cikin suratul fatiha kaji kenan salatul ladina an'amta alayhim ayati da kenan ghayr al maghdubi alayhim wal dhalin ayati wa laha asma'un kathira sana da sunaye da yawa da farko al fatiha
لفتاح الكتاب بها دا أنبوت للسابي لإتاء نبي وأم القرآن على كانت أم القرآن لسهولها على جميع معاني القرآن وعلومه بأن تقص بك معاني القرآن نأكو سورة الحمد أنا كانت سورة الحمد نهدو سورة الصلاة لا بيار أنا كانت السبع المثاني نبقى أنا كانت الرقية نتكر أنا كانت النور لا لا نبقى كانت نبقى أنا كانت النور نتكر الدعاء نترى المناجاة لما في ذلك من المناسبات duka waɗannan sunaye da malamin ya ambata guda ta ko tara wato saboda malamai suna lura da dangantaka ne wajen sanya masa wannan suna menene akwai sababba akwai dalilai da suke kula da su wajen sanya wannan suna imamu Suyuti cikin littafin al-i'tiqad fi ulum al-Qur'an ya kawo sunaye na suratul Fatiha saboda suna 20 daban-daban amma al-imam ibn al-Asur a cikin littafin at-tahrir wa at-tanwir na tafsiri yace gaba ɗaya abin da su ya kawo guda uku ne suke da hujja ƙarara daga cikin nassin hadisi sauran su dai a yi istinbat wannan mun yadda suna ne ummul qur'an suna ne saboda hadisin Ubada ibn Samit la salata li walil qur'an fiha bi ummul qur'an fa kuma hadisin Abu Hurairah da cikin Muslim wannan na Ubada ibn Samit da cikin Bukhari da Muslim wannan na cikin Muslim kada fa kuma Fatihatul Kitab shi ma ya tabbata cikin hadisin Abu Hurairah an fahimta ko as-sab'ul masani ya tabbata cikin hadisin Abu Sa'id ibn al-Mu'alla cewa yana daga cikin sunayenta as-sab'ul masani wannan shi ma na cikin sunan Bukhari an fahimta ko kace mata ummul Qur'an da ya tabbata cikin hadisi ko kace mata ummul kitab da ya tabbata cikin hadisi ko kace mata sab'ul masani da ya tabbata cikin hadisi ha kuma fatihatul kitab da ya tabbata cikin hadisi ito guda hudu nan su suka tabbata cikin hadisi an fahimta ko illa iyaka yake musu uku yake domin ummul kitab da ummul qur'an da abu da ne domin alqur'an huwa alkitab huwa alqur'an ko ba haka in mun bukkalu mun gwaru gwaru guda uku kenan in kuma mun dinku da wadannan guda ɗin ya zama guda nawa kenan ya zama guda uku yace su kade suka tabbata cikin nassin hadisi amma ar-ruqya dan ne za a samu suna ar-ruqya wanda suka samu suna ar-ruqya wato suka ce saboda ya tabbata shi ma cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri mutanen nan da suka je cikin sabon manzon Allah suka sauka a wani gari ba ba su masauki ba shugaban garin mafi ji ko kula mata harbe fi aka zo aka nemi magani wajen su sai ɗaya daga cikin su ya karanta masa sunan Fatiha da ya karanta masa kuma ya samu sauki da ƙarshe aka ba su wani adadi na tumaki suka tafi da su suka tambaye manzon Allah kafin su ciki manzon Allah ya ce wa ma yudrihi annaha ruqya ka ta annaha adamul yaudu la suratul Fatiha ruqya suka ce daga nan muka ɗauko وما يدري انها ركوع تو idan muka ce mata suratul salati Allah ya ce kasamtu salata baini wa baina abdi lisayyi wanda as-salatu hiya nabi suratul fatiha idan muka ce mata al-munajat saboda mutum yana yin sallah da ita manzo Allah kuma ya ce al-musalli yunaji rabbahu ya sallah yana munajati ne da ubangijinsa ba fa lawaya na zama da malam ba a'a to abin da ya bayyana sai gare ni abin nan ma'ana dai akwai suna akwai sufa idan muka ce suna ne karara ummul kitab ummul qur'an fatihatul kitab as-sab'ul masani suna ne amma ar-ruqya suratul hamdi suratul salat suratul munajat da duk abin imamu Suyuti ya faɗa to wannan sufa ce ba suna ba suna ya tabbata a nafsi karara sufa kuma istinbadin da ake yi daga sunan in nafsi ya tabbata ina fatan kun fahimta ko wanda aka tafi shi ne abin da ya shafi suratul fatiha kamar yadda aka faɗa kamar yadda malamin ya faɗa yake maqsudul qur'ani gaba ɗaya ta tura cikin suratul fatiha haka ma wani malamin ya faɗa yake kuma gaba ɗaya maqsudul suratul fatiha ya tabbata ne cikin al'amura guda biyu iyyaka na'budu wa iyyaka a cikin nan gurin gaba ɗaya don manufar halittar bawa ɗin ke to saukar da littafin ku gaba ɗaya da suna da manzanni ai dan bawa ɗin ne kun yi dole gota ne gaba ɗaya da littafin duniya da aka saukar maqsudul qur'ani ya sauka dan Allah ya ce wa muhaiminan alayhi مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه في كما القران كما ابن دي سوره الفاتحه تاكو سرنسا سر سوره الفاتحه كما تكي اياك نعبد واياك نستعين كذلك ده جنن غلن ساكر يكون باين ما كلكن دم مسلك لي اذا انت سر كذا سر كذا تو ابن ذاك يتسامو كدي كده تو ابن ذاك يتزابي ما تنسلا كو تامن من لوك الجن اه في كما ان سر كذا ابن ذاك يكثر ابو بكيا اياك نعبد abin da zaka yi ka fita salin dalin gaban Allah ranar tashin kiyama iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Allah kuma ce baka lakutul jinna wal insa illa liya'buduna ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yutim kai sai san ni da cikin suratul baqara shin ya halatta a ce mata suratul baqara ko ya halatta a ce mata al baqara kadai ka ce qira'atul baqara
قرأت سورة البقرة يا أهل كل هذا سوا إمام البخاري يا إبادي أكيد بعد بكينون سوا شن آئيتي وسورة البقرة سورة آل عمران سورة النساء إلى آخره كوبا لا أتبا إيه سمو العلامة كم بيا دان حديثاً بليك وإن كاكراً تاكيكم كي إنسان باطل لك بوضع زمع لبنسان علينا بلاك في سورة البقرة ورمت كم سنة دان ذاك في سورة البقرة آما كفي البقرة نكي إبا ذاك في بقرات البقرة قرأت آل عمران قرأت كذا وكذا دون ذكر قرأت سورة البقرة قرأت سورة آل عمران قرأت سورة مريم أضاف قرأت مريم قرأت فما يلتمس إلى حديث ينون ذكر يا أهل الكتاب قرأت سورة البقرة قرأت البقرة قرأت سورة آل عمران قرأت آل عمران ده أبن ذكر قيد تكندي دم كون ينسي يا أما أنت دوميات بدر في حديث مسلم مزال صلى الله عليه وسلم هو كلن كرن تونا أبو لال القرآن يأتيكن قاتل فرق ميت بسوك مركب ربرا إن الشيطان ينفر من البيت الذي يقرأ فيه سورة البقرة كما ذا الله يتي سورة البقرة هذا سيسي متسورة وما يتبر في هنا حديث دبان يتي تعلم البقرة كوكوي البقرة بيتي بسورة دي. فإن أخذها بركة وتركها حفرة ولا تستطيعها البطلة يكي كوكوية سورة البقرة كوكوية البقرة يكي دومون كوينت دقيقة البركة بل انتباتر انكو يتبها سارا يكي كان زمان كسو اندوبة ذات ايه حد في سورة البقرة بطلة وذو من ذلك ليس مساء البقرة بيكي سورة البقرة dahaka da sura al-baqara sura ce mai tukar falala sai cikin surorin da ake kira as-suwar dama malamin sun kasa surorin al-qur'ani zuwa gida hudu kashi na farko as-sab'u tiwal kashi na biyu al-mi'un kashi na uku al-masani kashi na hudu al-mufassal abinda ake kira as-tiwal surorin da suka tsara ko wadanne tsawo surat al-baqara surat al-imran surat an-nisa surat al-ma'ida surat al-an'am surat al-a'raf guda shi da ke tukun da bukun sai aka yi safani waɗansu malamai suka ce da al'amfalin tauba bi musabata sura wahida li'adam wujudi basmalati bainahuma saboda babu bambana tsakanin su da sura waɗansu malamai suka tsallake su suka ɗauko suratul yunus ita take ta bukun wannan zance shi yake inganci cewa suratul yunus take ta bukun waɗanda ne kiran su as-sab'u tiwal manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Abdullahi da Abban dukkan wanda ya haddace surorin nan guda bakwai ya san ma'anar ya zama malami من أخذ سبع طوال فهو حبر كوكا في حبر كوكا في حبر دم على سبعه أنا نجي مالو بمثل معناه متمنى الدب إيتي يكرر ساسو دي دي كومي يكو قلن فهمت ما نسينا إيتي لشي سيادة مالو بحكم ذا الله تفسكين كيكي نبي سنة المعون المعون دكا آير دا دكا سورة دا عدد آيرين تيا ترى تلي أما كما يو تلي أما بخي أوان وقال نعم بدا وكا تنبه sai kira su al-mi'un daga nan sai al-masani wadanda suke darda 180 da wani abu 90 da wani abu amma ba su kai 100 ba ana kiran su masani saboda yawan mai karatu daga nan sai al-mufassal al-mufassal shine tun daga suratul hujurat zuwa minal jinnati wan nas to kuma malamai sun kasa su gida uku akwai suratul mufassal akwai awsatul mufassal akwai qisarul mufassal to ko wadannan suna da wata miza a cikin ulumul qur'an domin farkon abin da ya fara sauka cikin qur'ani kamar yadda hadisin ummu na aisha ya nuna sune wato ainihin al-mufassal farko abin da Allah ya fara sauka cikin qur'ani al-mufassal tattara tana cikin mufassal ya izini mudassir ya izini mudammil duk suna cikin al-mufassal yace kuma tace a cikin su ba a ce ku yi sallah ba ba a ce ku yi azumi ba ba a ce ku bar kaza ku bar kaza ba kawai abin da yake ambato wuta aljanna wuta aljanna dan sura ta dan a tattali zukatan ku din idan kun firgita sai ku daina shan giya ku daina zina ku daina kaza sannan kuma ku yi sallah ku yi zakka ku yi azumi inda da farko kawai aka zo aka ce ku daina shan giya ku yi sallah ku daina sata ku yi zakka da mutane zasu ce ba za mu daina ba amma sai aka kawo labarin wata labarin aljanna a cikin mufassal daga surtul hijrat zuwa ka za ka yi ganin wannan labarin cikin surtul rahman abin da za ka gani kenan cikin idan ka tura waka abin da za ka gani kenan alhaqatu man haqa abin da za ka gani kenan idan sama ta fata abin da za ka gani kenan idan sama ta fata idan sam ta kuwira za ka yi ganin labarin fa amma man uti kitabuhu bi yamin wa amma man uti kitabuhu bi shimal fa sawfa yu'atabu wa kan gura kan duk maganar wuta maganar aljanna har sai mutane sun razana sun kuɗe su da aljanna sun tsoratu ta kamar sun yi tambaya ya zamu mu gujewa wutar nan
sai ku daina sata, ku daina zina, ku daina kungiya, ku daina kowan naye, ku daina zantara, ku daina karya, ku daina munkufarci da munafunci da hasada da kaza. Ya zan yi shiga aljanna, ku yi sallah, ku yi azumi, ku yi zakka, ku yi aiki da ku yi ihsani, ku yi da'a ga mahaifa, ku yi sa muku ka, ku yi tausayin na ƙasa, ku girmama na sama, ku yi kaza, ku yi kaza. To abin da sun wuce, za ka so sabaka da cikin asaba gudu. Kuma shaitan yana gudu ya bar gidan da ake karanta surukul baqara. In kaji an karanta surukul baqara a gida, shaitanu da su gudu ba su ne karatun da bai iya ba. Ko ya iya karatu ga murya ma ba bai kalasa shi zuciya. Abin da ba ka akwai tasirin karatun, akwai tasirin mai karatu. Ko ya iya karatu ga sauki mai kyau ga ikhlasi, amma akwai waɗansu mawa akwai ababen da ke gayyato aljanu a gida. To manyan manyan hotuna an zana hoton ka kasuwa an ajiye ka zanga da ido ka zaka kira aljanu. Hakila aljanu duk ba su ku bakara ba su ku Qur'ani gaba ɗaya sai ya kama ka. Dan kun ga ku ko ana barin gida da kazanta kazanta ma wani mutum kira aljanu ne. Aljanu na bukatar inda kazanta take datti. Ki kaga magulan ba ai zaka. Na mutum ya kira aljanu. Ko kuma da kasar na bulofin da rashin duniya da rashin mutunci da tsayata ko duk a ciki a zuba aljanu za su yi ko kuma kullum abinda mutum zai buɗe sat laye ke kallo wannan tufa ya ga fasikanci ya kallo wannan tufa ya ga shekinci ya kallo wannan tufa ya ga wasanni ya kallo ya ga kaza abinda zai gani kenan aljanu za mu je gida ko ka karanta surutu da kar amma ka ɗan rage wannan in ka kasa in ba za ka iya jira ga waɗai ki ɗan rage in ba za ka iya gaba ɗaya ka ɗan rage ya kasance wato zikiri da halala da istighfari sun ɗauki kashi 80 zuwa 80 da 5 zuwa 90 cikin 100 to a hankali a hankali sai da cewa al'amura su ne amma duk yadda mutum ya iya karatu duk yadda ya karanta in dai akwai abin da ke jawo aljanu na gidan ko ba abin da ya an fahimta su Allah shi Allah shi ne mu karanta ko da ayoyi ka kanni mu bude بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون بل بسم الله ألف لام ميم وبين تجي تعالى تي ألف لام ميم ما لم يكن هذا ما تأيي قدا بيوزن غني دي إلا إلا ما قدن كرمو ما تأيي تفرقو ما لمن دفكي إنسان كرن تفرقو الله أعلم ببراده باسا فسر سووتي أحدا kace ne biyu cikin malamai waɗanda suke kokarin fassara su ta hanyar ma'anoni daban-daban to dukkan ma'anar da za a bashi ma'ana mafi dacewa wanda Imam Ibn Kathir ya rinjayar da ita da kuma waɗansu daga cikin manyan malaman tafsiri cewa dai abinda wannan ke nunawa alif lam mim ya ku larabawa da aka kalubale ku kawo wannan alqur'ani ko kasa kawowa ku sani fa an gina kalmomin alqur'ani ne daga alifun da lamun da mimun waɗanda haruffa ne sanannu a cikin yaran idan kun isa kuma ku je ku dauki alif da wani zance wanda cikin hikima zai kai kamar alqur'ani cikin bayanin hukunci hukunci kamar alqur'ani cikin azancin magana ya kai kamar alqur'ani ba za ku iya lam mim take zalika alkitabu la rayba fi zalika suna ne da isara ana amfani da shi don nuna abin da yake ne ta ake zalika abin da yake kusa sai ake haza amma da ne su da ake zalika waɗansu daga cikin salaf suka ce zalika daidai yake da haza ai ana nufin hazal kitab wannan littafi la rayba fihi babu kokonto a cikin sa cewa daga wajen Allah ne hudan lil muttaqin kuma firiya ne shi ga waɗanda suke masu takwa waɗansu malaman kuma suka ce a'a zalika yana nan a matsayin sa zalika kitab wancan littafi da kuke ji da gani amma an ce masa wancan saboda yana sama yana kololuwa wajen abin da ya kunsa na ma'anoni da fasaha da balaga
da daddaden bayani ya kera kowane littafi yana saman kowane littafi da haka ba za ka ce haza ba ka mai da shi kusa sai dai ka ce zalika da hisan kololuwa zalika kitab littafin tun da kuke hangowa da karatun alqur'ani la riba fi ko shakka babu cewa littafi ne daga wajen Allah hudan lil muttaqin shiriya ne ki ga masu takwa shiriya ne ki alqur'ani ga masu takwa lafazin shiriya yana daukan ma'ana guda biyu shiriya tana zuwa da ma'anar bayani bayyanawa mutum abu ko ya dauka ko ya dauka ma'ana ta biyu shiriya tana zuwa da ma'anar dakarwa Allah ya dakar da kai ya maka gamdatakar ya maka taufiki a faɗa ma gaskiya ta dakar ba tare da duba da waye ya maka gaskiya dan adawa ne ko ba dan adawa ba dan garin ne ko ba dan garin ku dan ungun ne ko ba dan ungun ku a faɗa ma gaskiya a dakar dauka to wannan shine gamdatakar wannan shiriya tana zuwa da wannan ma'anar bayani kadai baya zama shiriya sai in mutum ya samu taufiki na Ubangiji da haka Allah ce wa amma samudu fa hadainahum amma فاستحبوا العمى على الهدى فاخذتهم صائقه العذاب الهون بما كانوا يكسبون سبب هذا هذا انا نقول هديناهم من في يدس معنى من يمس بياني لا هي دلا دلا دكي دكي انا من جرما سيريا من في تفكر بياني ونزلنا عليك الكتاب كليا للكل شيء وهدى ورحمه وبشرى للمسلمين سنا القران كما kiriya ne ke ta taufiki min mutafi na ga mummunai ga waɗanda suke masu tafa an fahimta ko da haka Allah ya kulhuwa lillahi na amanu ku da masu fa shi alkur'ani game da waɗanda suka yi imani kiriya ne kuma su fa wato waraka ne kuwa ne ne almutafi allazina yu'minuna bil ghaib su ne waɗanda suka yi imani da ghaib lafazin al ghaib shi ne abin da duk ba a iya lissafta ta ɗaya daga cikin kafofi guda biyar ba ka ganin ka da ido ba ka jin sautin shi da kunne ba ka ɗanɗanarsa ta hanyar harshe ba ka shaƙarsa ta hanyar hancinka sannan kuma ba ka iya taɓa shi da hannunka jin mutum ya zama gaibi duk abin da yake wannan ya zama gaibi da ido ba ka ganin sa ballantar ka yi bayanin launin sa fari ne ko baki ne ko ja ne ko wankan tarwaɗa ba ka jin sautin sa ba ka jin ƙanshin sa ko warin sa ba ka ɗanɗanarsa da hannunka zafi ne ko zafi ne baka iya lalubawa da hannunka ta kasa sai ya zama gaibi to mu ne sun yi imani da gaibi lafazin al-ghaib suka ce asalin sa al-ghaib ne daga zaba ya zibu gaiban al-ghaib ne wato akan kawo al-ghaib ana nufin gha'ib wato a madadin ismul fa'il sai a kawo majdar dan ayi tawkidin ma'ana ya mun ne da gaib kamar yadda az-zawr ana nufin zabar wa inna lizawrika alayka haqqan fa idan zalla ka tsina bisu da fa'il الزائر بين المجلس الذين ينزل الغيب فأنا أبنى إيكي نزل الغيب وبنجد سبحانه وتعالى مملتني إيماني بكي باتر بسم جيس هكا وطا هكا الجنة هكا ملائكو هكا ثورا الأمر بكي باما إيه لفكرت فقيدة كتكلمة أن الكفو فيه بني بياني سنزم إيمان الغيب أما دا الله يبام الأبار سامور فوما زن الله يبام الأبار سامور سنك يتأخذ فجين الذين ينزل الغيب ويقيمون الصلاة كما تكي تقيد بصلاة وأنا أقول لك أنه وقت أنكم على مصر كما تكين جاء القرآن بل عند أن لا يكي سوى مسألي سنة صلاة سيدي في سنة تقير بصلاة بعض من دي في يصلى سيدي في تقير بصلاة أقيم الصلاة لدلوك سنة إلى ذلك الدنيا وأقيم الصلاة طرف النهار وزلفا من الليل وأقيم الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين الذين من الغيب يقيمون الصلاة والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله ذكر تأييد ذلك إقامة الصلاة دون من صلى كثير بجأت بكاسة بآت أهد صلى كبكاسة أهد صلى كبكاسة وطنينتا كاسة انترد أنت كاسة أبن صلى كبكاسة أبن صلى باتا سكاء الأولتا أبن صلى كبكاسة أبن صلى كبكاسة كاسة من نشير إقامة الصلاة kayin ka a lokacin da kai dabi yace in ka ga an ce al musallina yace to ba a maganar nan bane ko ko yin lil musallina allazina hum an zalatu lutu tahuni amma mun ne sai da ce mu'minun salata ko aqamu salata ko kaza ko kaza ko kaza dole salata da ke kama din allazina lil musallina yu'minun salata wa min ma razaqnahum yunfiqun kuma suna ciyarwa daga abin da muka arzuta su wato irin ciyarwa wadansu ma da muka take ciyarwa ta wajibi wadanda suka ce a ciyarwa tana tana wadanda suka ce lafazin ya yi su ciyarwa ta wajibi ya yi su tana tana zakka da zakka da sadaka tana tana duk take wallazina yu'minu bima unzila ilayhi
kuma sune wadanda suke imani da abin da aka saukar gare ka kuma unzila min qablika kuma suke imani da abin da aka saukar sun kafin ka wa bil akhirati hum yuqinun kuma dangane da lahira sun yi yaqini suna da tabbacin cewa lahira za ta yi abin da aka saukar ga manzon Allah shine alqur'ani abin da aka saukar kafin su saurin da su taura ne zila zabura da sauran wa bil akhirah lafazin al akhirah bi ta'i ta'min kamar mu'annas min al akhir wanda shine dukkan al-awwal abinda ba na farko ba sai a ce maka ne al-akhir shi ne suka ce al-akhir anan gurin na'ati al-mar'utun an shafi shi ne ad-darul akhirah dan Allah ce tilka ad-darul akhirah naj'alu halil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal akhiratu lil muttaqin da haka wal ladina yu'minu bil ma'ud ilayhi wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum ay wa bid daril akhirati hum yuqinun amma sai aka ce ad-dar anan dan ka ji sanka aro ta cikin sunan kafasi sun kan darul akhirah naj'alu halil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal akhiratu lil muttaqin huwa da ibn malik ce wa ma min al man'ut wal na'at wa kulli yuzu hasuhu wa fil nadi bi rasulillahi rasul ma hadathil al jadid subhanahu wa fil nadi yaqul wa ma min al man'ut wal na'at wa kulli yuzu hasuhu wa fil nadi yaqul wa fil nadi al man'ut tuwan da aka hankalkanki in dai mai hankali zai iya halalu ba sai rubutuyar rubuta shi ba sai a kyale shi in ka zai da shi sai ka kaddara wa bil akhir fi yusuf ulaika ala fadl min rabbik kullum wadannan su ke kai shirya da bazan ubangiji wa ulaika humul muflihun kullum wadannan su ne kuma wadanda suke masu rabo ka Allah sa musu lafazin al falah samun abin da kake so gujewa abin da kake jin tsoro shine al falah al muflihun wadanda za su dace da abin da kake so su gujewa kuma abin da kake jin tsoro ya kafe abinda duk mu'mini suke so shine aljanna abinda suke so tsoro kuma shine wuta ya Allah ka tsare da mu aljannarka ka tsare da mu daga wutar ka